su Sauti ya tafi. ga wannan dan gasan nan shi ma dole mu je to za ita ta kare kuwa. Ni daga ke na kulle kofa ta gam. Ai, ni ma daga ke na kulle kofa ta ram. Ke zancin na wuta ko na gidanku a soyayya. Ni ko zan dauko bom in wullo dan lobayya. To ni zan yanka ki in fede ki in cinye ki ramman. Soyayya ce ta sani nake son harbe ki. Ke kyale shi ki zo mu je in gaida su babarki. Ke ni ko daga nan gida zan je gun babanki. Ni dai na ce daga ke na kulle kofa ta gam. Ai, ni ma daga ke na kulle kofa ta rab. Wai me ya saka kuke ta yi mugun fata? A kalamanku na gane ba mai ƙaunata. A hakan wai ku kuke zaton soyayya ta. Ku kalli kanku mana duk cikin ku ba wani mai tsafta. To in soyayyar ma zan yi wa zan ɗauka. Gani A'a ni ne. ke ni fa akan kaunar ki fa za na mutu. Rashin ki garan ni kuma zai samun hauka. Ko da zaki makance a hakan ma na yadda. Ke ni ko gawarki in aka banni zan aura. Tab yan mata manta da wannan tunda ya zama sha-sha-sha. Kai ne dai sha-sha-sha, sakare kuma su. Kai karamin dan soyayya ne. Aba yaro na wuce nan. To in ba dan shirme ba ya za kai fatan mutuwa. To ai duk a cikin so ne. So ko kuma dai hauka ke ya sun baya son ki. To na gane wayanka, so kake ta zaɓe ka. Ko kana so ko ba ka so ni ne zan aure ta. Tab, ai ko sai in bana nan. Kai ku kauce dallacen ba na son zancen hauka. Ko da shi ko da kai babu wanda zan ɗauka. Shin ma kun san wace ne kuke cewa sai kun aura? Shekara ta 119 har da wata tara ma. Kwaron kwasa ƙarya ne, to ke ɗin wace ce ma. To ku buɗe kunnen ku duk zan ba ku bayani na. Kunnen mu a buɗe yake. To ni da 'yan sarki ce. Ai da ganin ki na gane hakan. Ba wannan sarkin ba ku tsaya ku ci ƙarshen zance na. Baba na sarki ne na aljanin duka yankin nan. Yaya ka kawo ni gidan daga ciga gidan can ma. To aboki na barma ka je ku sha soyayyar ku. A'a ni kai zan barwa dan da kai tafi dacewa. A'a ni ba na santa. Ni ma ba na santa.